ko kun san dalilin da yasa mafi yawa daga cikin yara ba sa zuwa makaranta? Amsar ita ce yunwa, abinci. Na yi yunkurin shiga lungu da saƙo na zaƙulo yara ƙanana waɗanda ba sa zuwa makaranta, mu sai musu littattafai, mu ɗinka musu uniform, sannan mu kai su makaranta. Sai na gano cewa mafi yawa daga cikin wayannan yaran ba uniform da littattafai suka rasa ba, abin da suka rasa shine abinci. Yaro idan ya tafi makaranta zai dawo gida yana jin yunwa kuma ba shi da abincin da zai ci a gida. Yaro zai tafi makaranta a gidansu babu abincin da za a ci a breakfast, zai je makaranta ma iya jin yunwa, idawo gida yana jin yunwa. To shi ne dalilin da yasa zaka ga yara suke amfani da wannan lokacin nasu na zuwa makaranta, suke tafiya suke yawo a unguwanni da layi lungu sa'o, suna dan yin wasu abubuwa da su samu abincin da za su ci. A yunkurin binciko yaran da ba sa zuwa makaranta da muka yi, akwai mafi yawan yaran da na gano wasu suna zuwa makarantar amma ba sa zuwa islamiyya, kuma sai boko kawai suke zuwa. Abin da yasa kuma ba sa zuwa islamiyya shine wannan kuɗin da za a dinga cewa su ba islamiyya 300 ko 200 ko 500, wallahi shine ba su da shi. Akwai matar da zanta da ita, uwan marayu su guda 5, ƴaƴanta ba sa zuwa makaranta saboda a unguwar Jakar take Yankara. Yaran sai su ringa tafiya da safe suna ɗebo kara, suna dako, suna kawo gidajen gurasa, suna ɗan samun ɗan kuɗin da za su ci abinci. Da suna zuwa makaranta, suka zo suka daina zuwa makaranta. Wala a gabana ita ta zuwa ga makarantar islamiyya ko takalmi ba kafarta, ta ce wallahi suna zuwa, ba sa zuwa makaranta ne saboda su je su dakon kara, su je su samu abincin da su ba sa zuwa makaranta. Wata kuma ƴaƴan nata suna zuwa iya makarantar boko kuma ba sa zuwa islamiyya, kwata ba sa zuwa fa islamiyya fa, saboda ba su da 300 da za su ringa bawa kuɗin makarantar wata. Yunwa ta addabi yara, shine dalilin da yasa ba su zuwa makaranta. Mafi yawa daga cikin yaran da ba su zuwa makaranta wallahi yunwa suka rasa. Sai na gano cewa in ma na ɗauki yaran na kai su makaranta, na siya musu littattafai, mun kai su cikin makarantar ma da ƙarshe sai sun daina zuwa. Saboda za ka je yaro ka bashi uniform da littattafai ne, ya tafi makaranta iya jin yunwa, idan ya ga ta iya jin yunwa ba dole ne mafita ba. To Allah ubangiji ya sa mu dace.